Wannan shine bidiyon malamin da ya ja cece kuce a Najeriya. Wannan wawan ba sai na faɗi sunansa ba, na san kun san shi. Kusan bai je yana cewa wai ba kwanan nan suka bar shugaban America ya shigo ba, ya shi dan gumi za a hana shi. Wancan ba arne bane, wannan ba musulmi bane. Kai ne wawa baka san abin da aka yi wa dan gumi ba. Alfarma aka yi wa dan gumi. Da dan gumi ya shigo kasan nan, da sai dai wani ba shi ba. Da sai dai wani ba shi ba. Saboda laifukan dan gumi a kasan nan in aka gurfanar da shi gaban kotu, to ba na jin nan da shekara 40-30 za a iya sakin dan gumi. Ba wai ana zace wani ya shekara 10 ba, in aka kama shi suka rufe anan, billahi lazi duk duniya ba mai iya karɓar sa. Na rantse da girman Allah duk duniya ba mai iya karɓar sa suka kama shi anan. To amma kawai mutuncin Malam Abubakar Gumi da darajar musulmin Najeriya da kima ta gwamnatin Najeriya a wajen su, ba ma sa so su kama shi saboda sun san suka kama shi zai wahala gwamnatin Najeriya ta nemi alfarma su kimata. Kuma gwamnatin Najeriya na san za ta sai ta zo ta nemi alfarma a ce ai hakuri mu a wajen mu wai malami ne wannan, mu a Najeriya wai a matsayin malami yake. Ya bada fahimta, to maimakon ma ta kama shi a zo ana neman alfarma kawai ta kau da kai, ta yi dattako kawai, iya adalcin da za a yi masa kawai juya ka tafi kawai. Ina bada fahimta yanda manzon Allah yayi wa abin nan qatilu Hamza mutumin da ya kashe babban manzon Allah Hamza ibn Abdul Muttalib, bayan ya musulunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa amma je ka tafi, ba zan iya ganin ka ba zan iya jurewa kallon ka ba, in kalle ka in tuna cewa kai ka kashe Hamza, na karɓi musuluncin ka, komai da komai musuluncin ka yayi, amma manzon Allah ya ce masa ya tafi, ba ya san ganin sa. Bayan Allah bai gafarta masa ba, Allah ya gafarta masa. Manzon Allah ne ya ce kawai ni ba zan iya jurewa ganin ka ba kawai. To shine abin da Saudiya ta yi wa dan gumi. Cewa je ka kawai. Alfarmar ubanka Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Alfarmar mutuncin gwamnatin Najeriya, alfarmar kima ta musulmin Najeriya a wannan ƙasa, je ka. Shine fa abin da ya faru. Amma wancan sakaran wani yanzu ya ce to kun ga arme ya shigo, amma ba musulmi ya zo ya aikin haji ba ku bashi ba. Kai ne shashasha, ba kana magana cikin abin da baka sani ba. An ce maka daina magana sai iya abin da ka iya. Abin da ka iya kaga ka sani, yi magana kai. Abin da baka sani ba, ja bakin ka kai shiru. Ya ki yadda. Ya ce wai wato me yasa tun lokacin da aka ce a bashi visa, me yasa suka bashi visa? Ai tun lokacin da aka turo passport ɗinsa ya kamata su hana shi visa. Ya za a yi su bari sai ya taso ya tako da kafarsa sannan a hana shi shiga. Kai ne baka san alfarma da aka yi masa ba, mahaukaci. Idan da sun yi niyyar kama shi, an yanzu alfarma aka yi masa. Me yiwa da suka bashi visa, ai shigo ba zurfi za a yi masa. Sai ya shigo kasar kuma carab a kama shi. Baka ga abin nan dadu na abin nan na wancan kasar, dadu na Shanaqit. Na ya sunan kasar nan ta so dadu. Wani malami ne da ya shahara nan da yi wa Saudiya ƙarya da mata sharri da kage. Shi wannan duk ko za ka hada masa dukiyar duniya ka ce masa ya shigo Saudiya ko minti ɗaya yayi ba zai shigo ba. Ya san sauran ba zai leko ba. Amma kaga da ke mu ash-sha'bun Nijeri محترم عند الحكومة السعودية. الشعب النيجيري محترم، والحكومة النيجيرية محترمة عند الحكومة السعودية. والشيخ أبو بكر غومي رحمه الله محترم عندهم ذو مكانة. Shin me za ku ce tattare da wannan al'amarin? Allah ya sa mu dace.